ɗaya? Tafiyan mu ɗaya ba ɗaya ba ma mu dai hotoro muke so mu. Jamu mu je hotoro. To. Ya aka yi ne mai gida? Ya aka yi ne? Ambiran ne makale. Sauke shi mana. A dole ina jin ni baya zan yi saboda mai gyara. Ka ebo mu ka bar waje da mu kuma. To na ebo kuɗin ku na karba? Ni ban amma malam kawa Allah kawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bari an haɗa ka da wadda ta ma sanadi ka zo duniya kawa uwarka ka fita daga daidaitan nan. Ai ko ni in dai ba kai ni inda nake so ba ina ganin ba zan iya sauka ba. Iko Allah. Iko Allah. Dan uwa na yan daidaita. Ka kira su ba. Ka kira su. Yawa. Akan me a ina. Karfi kawai na gaba ɗaya din na ta me ku gaba ɗaya ku duk hoto da. Ga mata ta. Burani ga mata ta. Kar ku hawa nan ku jira ni. Yawa, ina za ku? Yawa, kar ku matsi juna. Yawa. Kin ga ke matso da Allah matso yawa ito. Yawa. Ikon Allah. Kun dace. Ka ja mana mai mashin. To. Kalki da mai ni ne lamba 1. To duba gaban ka. Duba gaban ka. Mai shi ya kake. Da mutum lalle yan hannu ne gaba daya. Me nufin ka da yan hannu? Me nufin ka da yan hannu? Allah sarki kuna birni a babu kusan me rayuwar yan hannu ba? A'a gaskiya ba mu sani ba, ku zo mu tafi tunda mun zo lafiya. Tunda mun zo lafiya. Aisha to daya. Ku ba yan hannu ba ne? Kai irin yan hannu. To ku ba ku kuɗi na. Bayan ka yi layi da mu ta za mu baka kuɗi. Layi a ɗaki na yi layi da ku kun isa ku ce ba na bi ku rahin kunya. Wani bi mu rashin kunya. Nawa ne ba ta ga ba ni kawai a bani. Allah ya sa kwanan ya kare ya zubar da mu fa. Ku kadai ku san Allah? Aisha ba shi kuɗin shi. Nawa ne kuɗin ka? Aisha kenan. Aisha mu je ba. Aisha sunanta? Na bin ya ban mamaki ai. Wallahi lazi kuna ɗaya da hazance Aisha. Dai na yi kusan ina da nasibi. To za baka kuɗi ne. Ku ban kuɗi na. Ku bani kuɗin. To Aisha ba shi kuɗin mu. Nawa ne? Garki da mai. Ai ke kai magana ai ba na abu bane ai. Wai ana magana kuɗi kana kallon mu kana mana wani dariya ka tsaya kai magana kawai. Ki ringa cewa ana magana kuɗi ina kallon ta da ke ina me zan kalle ki anan? Ai me fasalin nake kallon ta ka daina. To tun da Allah ya kare da tun da ba zai bayar ba mu. Ba komai ba ki biya ba ki. Ki sake ta mana? Da ki tana zuwa da Allah. Rana ne fa kan ta fa rana sake ta. Ki je tana zuwa da Allah. Irin wannan kanke da kina za su ringa bata miki budget. Irin wannan sudi na nuna saboda ba sa kasuwa su ringa fakiya da ku. Yawa kin ga samun lambar kitin da ke wannan ne ko? To an ya samu rana. Ya? An samu rana. To. An sa miki rana. To, ba komai. Yawa to.
an sa miki rana. Au! Kai! Ai na. What? Ai ba maganar rana ai ko la'asar aka samu. Ke, bera, ke, kai ku ban kuɗi na.